mafi yawa 'yan siyasa mu ba su da tarbiyyar addini billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani na gani cikin Facebook ya duro na siyasa ce yace idan Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shi Kashin Shatima son ka faɗi to ba su suka faɗi ba, addinin musulunci ya faɗi warwas. Sakon shi ne idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi da shi da mataimakin shi Kashin Shatima to ba su suka faɗi ba, musulunci ya faɗi warwas. Haba da tumbuleke. Allah shi gafarta muna. Ai wannan hukuncin da yayi hukunci ne na jahilci. Wallahi duk duniya babu wani mutum guda ka'inan mankana wanda haduwa ce ta siyasa ko ta wani abu zai sa in ya hadi addini ya cutu. Wallahi addini ya waɗi warwas. Babu shi. Wallahi babu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu halittar kai halitta ce, amma annabi ya kwanta dama. Allah bai rike addini ne ba, ya rike. Sahabbai suna ina, babu su. Addini ya tsayu ko bai tsayu ba, ya tsayu. Tabi'ai sun wuce, addini bai tsayu ba, ya tsayu. Kai ina annabawa ga baki daya, babu wani annabi yanzu wanda ke shaida a bayan duniya. Duk ina suke, sun tayi addini ya mutu, bai mutu ba. To ka ce wai wasu kattan banza wai in sun ka faɗi ba su suka faɗi ba addinin musulunci. A'a wallahi ku da kuka faɗi. Wallahi su suka faɗi. Addinin musulunci bai faɗi ba, wallahi sama zai kai. Wallahi sama zai yi. Kuma da Allah subhanahu wata'ala ya yi shi iyawa. Sai yasa wa'anga da yake bakin shi wanda an mataimakin. Sai yazo yana speech yana magana yana cewa ana maganganu game da religion addinai. Shi ba wai ya tsaya bane a matsayin mataimakin shugaban ƙasa don ya zo ya wakilci addinin musulunci da musulmai. Ya ce sultan da Sokoto, Sada Abubakar da Sokoto, sarkin musulmi na da Sokoto, shi adda haƙƙin ya wakilci addinin musulunci. Your Excellency, we need to lay to rest issues of religion, region, and ethnicity. I don't intend to be the vice president to represent members of the Islamic faith. No, the Sultan of Sokoto is capable of doing that. Muka ce kai wanga ko ya zama katon banza. Ai addinin musulunci ba sarkin musulmi dai Allah ya ba umarnin ya kare shi ba.